duk wanda ya je yana azumi ya yi jima'i da mace to shine zai kafara azumi 60 sai kuma ramuwar guda ɗaya. Amma duk abin da mutum ya yi in ba jima'i ba ne ba, ramuwa ne guda ɗaya. Yanzu kamar misali mutum ya zo ya zauna ya shaƙi abinci da gangan ko ya sha ruwa da gangan, ba kafara yake yi ba, rama ɗaya zai yi, amma fa sai ya haɗa da babban tuba saboda ya aikata mugun laifin da kai wannan wato ba a ce ma komai a kansa ba. Shi yasa wasu malamai ma suke faɗa saboda mugun laifin da ya yi ma ko cewa ya rama ba a ce ya rama ba. Don wasu malaman suna cewa ma ba inda ma aka ce ma ya rama. Ijtihadi ne wasu malaman fiqh suke yi, Allah musu rahama, suke ba da fatawar cewa su ya rama, amma a nassi ba inda aka ce dan mutum ya ci abinci da rana ko ya sha abin sha da rana da gangan a watan Ramadana ya rama. An ce ka rama kamar kayi laifi ne aka ce fa wato ka biya shikenan ka huta. A'a, ai wannan wato subhanallah, wato laifinsa ya mafi karfin alama. Ya je ya ta tuba yana neman afuwar Allah. Da gangan ka ci abinci da Ramadan, da gangan ka sha abin sha da Ramadan. Abin tausayi idan kana karanta irin waɗannan nasoshi ka tuno da 'yan matan mu musulmi, 'yan mata musulmi, malam, yarinya budurwa balagaggiya zaka ganta amma wallahi ba ta azumi malam. Wannan abu yana bakanta rai fiye da yadda kake tsammani. Da yawan su wasu wallahi malam suna da aqidar cewa su fa azumi bai zama dole a kansu ba tunda ba su yi aure ba. Ko waye ya taɓa faɗin wannan karatun? Ko a wani littafi aka ga wannan karatun? Ko wannan ilimin daga ina aka same shi? A ce wai mutum wai yarinya budurwa ta zo ta saki jiki tana ɗiban girki tana cin abinci iya ƙarfinta, in an yi magana ai ni ban yi aure ba. In banda diga ce ke ba ya ce miki sai an yi aure azumi yake wajabta? Ai ba sai an yi aure azumi yake wajabta. Ai tun lokacin da ke fara al'ada ai azumi ya zama wajibi a kanki. Ga alamun balaga duk sun bayyana a kanki, kina ƙauyanci, kina abubuwa na rashin tunani, kuma wasu ma daga darar 'yan boko ne wayayyu. Me amfanin bokon ki baki da addini? Kin zama ba gidajiya, baki waye ba, sai turanci biyu Hausa ɗaya, amma ba tsoron Allah. Balagaggiya katuwa, kaya guda da ke, kin fi uwarki ma a girman jiki kin fi mahaifiyarki, amma wai baki azumi, wai ai tun da ke baki aure ba. Duk wanda ya gaya muku wannan fatawa wai ba za ku yi azumi ba sai kun yi aure, ya cuce ku kuma ya kai ku ya baro. Kuma wallahi da ku da shi sai kun sha duka ranar tashin kiyama a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ba ruwan Allah da ganganci irin wannan da sakaci. So ina kira ga 'yan mata, ku ji tsoron Allah, ku zo ku yi wa Allah bauta yanda aka shar'anta muku. Kina balaga zancen ki ya ƙare, da ke da mahaifiyarki uwa ɗaya uba ɗaya kuke akan haƙƙi na shari'a, wallahi sai kun biya duk abin da aka ɗora muku nauyi. Da ke da 'yar shekara 60 da ke da shekara 16, wallahi akwai nauyi akan ku na shari'a. Ya kamata mutane su yi ƙoƙari wato su kiyaye wannan. Matsala ta gaba